Alaikum salam. Barka da safiya. Yawa barka An lafiya. tashi lafiya? Lafiya kalau. To dama mun shigo unguwan ne muna dan rarraba kayan tallafi ne na abinci. Okay. Shine muka ce to bari mu kawo maka wannan gashi nan makaroni ne da kuma taliya da kuma kayan dai hada girki dai. Haba bayan Allah, haba bayan Allah, saboda za ku taimaka ma mutum sai kun zo kuna ɗaukar shi a kyamara kuna yaɗa ma duniya. Ai wannan riye ne, babu kyau haka. Saboda za ku taimaka ma mutum sai kun yaɗa shi kowa ya gani a duniya. Ai wannan bai kamata ba, bai kamata kuna haka. Kai malam da Allah kai mana shiru da Allah. Kai ba makocina bane? Kwana na 4 ban ci abinci ba. Ka kawo min taimako? Ka tallafa min? Shin ka tambaya ka san wani hali muke ciki? An zo za a taimaka min ka zo kana bakin ciki kana cewa ba kai kamiyanka ka ji ko? Sauka. Kai da Allah tafi ka ba mu.